bayan an gama rusa komai dan Allah a dawo da sarki. Dawo kaji sarki Sunusi Kana wanda ba mu mun yi kewa. Dawo kaji sarki Sunusi Kana wanda ba mu mun yi kewa. Sarkin za ya dawo Kano alkairi za ya kawo sannan farin ciki za ya dawo ko muke sarki ka dawo to dan na gogoban za a dawo Sunusi Lami da na biyu kun ga kafin lillahi ne ya za a yi ma ku kai shi ka sami san manzan mu ne kuma Sunusi Lami da na biyu taimakon al'umma ne ba rabo da wani ba samun kamar